inda mutum ya san abin da zai faru da shi nan gaba, rayuwa ba za ta yi daɗi ba. Rayuwa ba mufaja'at, ai ba ta da ba. Ya san zai rayu, zai fita rana kaza, zai gamu da jarabawa kaza, abu kaza zai faru da shi, kuma ba zai iya hana wannan abin ba tunda dai kaddara ne. To me daɗin rayuwan a haka? Ai Allah subhanahu wataala ya suturta wasu abubuwa wanda suturtawan shine rahma gare ka, shine jin daɗi. Shi yasa in ka ga mutum yana ta binciken abin da Allah ya ɓoye, to ka tabbatar ya buɗe wa kansa wata ƙofa da Allah don jin kansa da tausayinsa ya rufe masa shi. Kuma idan ya shiga cikin wannan zai rayu cikin baƙin ciki da damuwa tsawon rayuwarsa. Saboda haka ba magana ne na cewa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, magana ne saboda jin kan Allah da kai ya hana ka binciken wannan abubuwa. Amma ba yana nufin cewa akuf ba ilimi ba, akwai ilimi. Duk jikin ɗan adam ma ilimi ne, gaskiya ne. Abubuwan da suka shafi falak duka ilimi ne, kuma gaskiya ne, kuma suna kunshe da sirrora masu yawa na count ɗin nan da muke ciki. Allah yana sanar da waɗanda ya so, to amma bai kamata a rika amfani da wannan don binciken abin da zai faru a gaba ba. A bar abin da zai faru gaba wajen Allah, a dogara ga Allah, a roƙe shi, a yi tawakkali gare shi. Yanzu in bawa ya san wasu abubuwa da yawa, ai ibadan shi ma da ƙoƙarin shi zai rabu. Ai fata ne yake sa mutum ya yi himma sosai. Mutane 10 suna neman shugaban ƙasa, amma sun je misali boka ya gaya musu ga wanda zai zama shugaban ƙasa, kuma duk sun yarda da bokan misali. To mene amfanin gasan? Ai ba za a yi gasan ba kenan, sai kawai a je a kwanta. To saboda haka babu kyau. Yana tambayan sana'ar mai canji da sayar da sabbin kuɗi. To, wasu na ganin sayar da sabbin kuɗi ba laifi ba ne, amma ni ina ganin laifi ne saboda sinf ɗaya ne, kuma iri ɗaya ne. To, amma wasu na ganin aitin da sarf ne ba bai'i ba, saboda haka hukuncin shi hukuncin sarfu ne, ba hukuncin bai'u ba ne za a bashi. Sarf yana da hukunci daban. Shi sharaɗin shi dai kawai shine ya zama hannu da hannu a muqabada. To amma dai canji shi ma kamar haka ne, kawai abin da ake so dai ba laifi bane a canji, amma dai a kula da sharuɗan da shari'a ta aje. Mun yi karatu a kansa sosai lokacin da muke karatun mu'amalat a nan. Yin sallah a gida da iyali saboda nisan masallaci da kuma yanayin tsoro. To idan yana nufin nafila ne, to dama a yi a gida shi ne mafifici idan mutum ya tabbatar zai yi. Amma in farilla ne bai kamata nisa